iya bakin kokarin ka kana yi amma cikin gida kullum fita da shi hauka ake yi giya ake sha billahi allazi la ilaha illa huwa sakin bar gidan nan na rantsa da gidan nan Bahari ne yake taimaka mini yanda shinkafa take da muhimmanci da daraja a garin ya kamata ke ma ki kimanta ta amma ke kullun ci kamar gara ka kiran ci yau billahi allazi sakin tattara tsayar kikin bar gidan nan billahi allazi lafiya ne gida wallahi sakin bar gidan nan lafiya ne gida zan tsiyarki dama da mu aka kawo billahi allazi la ilaha illa huwa sakin bar gidan nan billahi allazi la ilaha illa huwa sakin bar gidan nan na rantsa da girman Allah sakin gida dan girman Allah ka rufa min asiri dan girman me Allah faru gida kai hakuri ke duk baki sabon da ki dan fara Allah mai gida kai hakuri dan gida kai hakuri ke dan gida billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu ki aji ba ki billahi allazi la ilaha illa huwa ba wannan maganar ba ita lafiya ba wannan maganar billahi allazi ba malam kira da me yake faruwa billahi allazi ba a magana shiru ta fi min furtawa dan girman Allah mai tama idan girman Allah mai tama isi shinkafa a cikin gidan nan ba ta mun cikakken sati biyu babban buhun shinkafa wai lafiya ce lafiya ina cikakken lafiya ga tanan jin iyo tunda aka kawo ta kakanta da ci take amma ina ba wannan magana na kasa kiyaye wannan abu Bahari ne ke kawo mu shikenan yanzu yanzu dai ina zuwa can kai to ya haka kyau da nan nace ashe baka da mutunci ashe kai ba dan arziki bane ashe kai makina ne cikakke ka zo ka tarar muna wacce cikar amsaka in ban da cin dunduniya ka zo ka tarar muna musatayya da matata to ai kai ka zo ka ce wai ko ku tafi to ai kai ka ce ka sake ta kai kuma da bin sa bar gidan nan